Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya. To alhamdulillah mun yi page number, yanzu za mu yi text box. Me ake nufi da text box? Wato wani dan akwati ne wanda akan page zaka iya yin sa. Misali a ce na wannan rubutun kuma a nan ƙasa ina so dan yi wani bayani amma ya kasance a cikin wani akwati, ko kuma a tsakiyar inda nake sai na zo na danna enter daga keyboard dina dan ya bada space din, sai na yi clicking akan duk inda kusa dina mai motsin nan yake a nan text box din nan zai zo kasance na ce ina sa irin wannan, kamar irin wannan misali zan kawo box dina nan tsakiya. To ina so a ciki zan yi rubutu, da rubutun da na yi zai fito a ciki, wata haka nake son ya kasance box din. Kuma box dina din nan zan iya bashi kala, zan iya ce wannan ya kasance mai kala ne, ko kuma duk yanda dai na tsara misali a ce ne haka. Kun ga wannan ai yana da kyau. To wannan shine dai a takaice shi text box ba wani abu ne, kuma ga ire-irensa da yawa dai na so. Idan a gefe kake so zai fito ma a gefe, idan kuma box din nan duk yanda ya fito ma kamar yadda muka yi a can baya kan shapes, zaka iya yin shi 3D, zaka iya ba shi shape, zaka iya mai da shi duk yanda kake so. Ya danganta yadda kake son rubutun ka ya kasance, yawa kuma ya kasance rubutun ka yi shi ya shiga daidai cikin box din yadda kake, kamar yanzu yadda na wannan ganga abu ne mai kyau. To wannan na gefen shi ma duk tafawa duk zaka yi rubuta abin da kake so, kuma kamar yadda kai wannan shi ma ka duk yadda muka yi a baya can game da shape, shi ake amfani da shi wajen amfani da text box. To wannan kenan. Wannan kuma watan za mu zo kan word art. Me ake nufin da word art? Word art shine kamar misali a ce na zo ina aiki, gabaki ɗaya aiki na sai kasance ya kamata in yi wani zane a ciki, ko kuma da na gama sai na ce to ai wannan bari mu cire wannan box din, sai muka ce to ai wannan aikin ya kamata a nan gefe in dan yi wani abun ban sha'awa, bari in kawo kusa dina yanzu nan wannan rubutu mai ban sha'awa, amma kai ya kasance kamar irin wannan rubutun da na yi. To wannan word art din muka zo kai za mu ga irin kala-kala irin rubutu wanda masu ban sha'awa. Duk wanda ka click a nan misali a ce sai na zaɓi wannan, to sai rubuta misali in ce ban rubuta sunana Umar Baba sai na ce to wannan shine nake so, kuma zan yi amfani da duk irin style din da nake so, kamar da muka yi duk a baya din nan, duk avant-garde wannan. To bari dai mu da ya canja ko yawwa, to musa amfani da wani sai ɗauko shi, zan iya ɗauko abina in kawo shi in ajiye shi a inda nake so. Kamar yanzu nan na kawo shi na wannan box din, bari dan gyara shi ya zo nan, sai na ce to wannan kuma zan iya ƙara girman sa, buɗa shi kamar yadda nake so, in ƙara tsayin sa don kowa ya gani, sai na ce to wannan gashi yawwa. To wannan shine word art. To word art idan na double clicking a tsakiya kamar na double clicking yanzu zai sake fito mu anan, kuma zan iya zaben duk style din nake kuma in canja shi a lokacin da ne, ba sai na sake komawa na sake shiga na yi rubutu na wani abin na haka. Kun gani yadda yake ta canjawa, kodin saboda na double clicking a tsakiya sai kan. To misali sai in ce bari na dauki wannan, kun ga haka shikenan ya zauna. Kuma duk wani abin da nake so a nan kamar yadda muka yi a can baya, kun gani zai iya mana mai da shi 3D duk yadda kake so, ko kuma ina so ya mai shadow, ya mai dan wani inuwa ne haka a ƙasa ko a sama ko a gefe ko a duk yadda nake so dai. To na zaɓi wannan, to kun ga wannan shine word art. Kamar yadda dai aka yi da a shape, za ka yi amfani da word art ɗinka wanda ya kamata. To karatunmu na gaba kuma za mu ga yadda ake amfani da wannan, me ake nufi da drop cap. To wannan drop cap ɗin shi za mu gani a karatunmu na gaba insha Allah.